ai tun da nake a duniya ban taba ganin rashin kunya da rashin mutunci da rashin kima irin ta mutanen da distinguished senator Barau Jibrin Maliya yayi wa SA ba da SLA. Ai ni na ji daɗi jagororin gidan sanata Barau Jibrin Maliya, Allah ya saka muku da alkhairi. Yanzu aka ɗauko gyara, yanzu za a gane mai aiki, yanzu za a gane muhimmancin aikin da aka ba mutane. Wai ban da rashin kunya da rashin kima, wai a baka SA malamin makaranta ne yake ɗaukar naira 30,000, amma kullum sai ya je attending, in bai je ba kwairi za a rubuta mara. Amma a baka SA kana ɗaukar 150,000, wai gabi da rashin kunya da rashin tarbiyya da rashin taido, wai ka ce za ka ajiye aiki, ka je ka ajiye mana. To wannan tsarin da jagororin gidan sanato Barau Jibrin Maliya suka ce sun rushe shugabanci na bogi na ƙarya yayi daidai. Domin rainin hankali ne, ba ka aiki, ba ka ɗora hoton ɗan APC, ba ka ɗora logo na APC, ba ka yi wa APC aiki, APC ta ba ka aiki kana zaune gari banza. Kuma yanzu dan rashin kunya wai sai ku zo ku kafa wata ƙungiyoyi, wannan ya kafa ƙungiya ce jagora, to babu. Ni shawara zan bayar a matsayina na mataimaki na musamman na distinguished senator Barau Jibrin Maliya, duk wanda baya tallan APC, baya wa APC aiki, ita ta bashi aiki, a kore shi. Kuma wannan rushewar da aka yi na tsarin cewa abu tsarin shugabanci karkashin jagorancin chief of staff shine daidai. Wannan abu da kuka yi chief of staff professor yayi daidai, wannan abu da kuka yi Shitima Daki yayi daidai, wannan abu da kuka yi tsarin gidan distinguished senator Barau Jibrin Maliya yayi daidai. A je kowace local government SA su kafa jagororinsu, shugaban local government din wannan karkashin jagorancin chief of staff kenan. Kowace local government idan aka kafa jagoranci aka ce an kafa, to ka je wannan shugaban naka kai attend a wajensa. In ba ka yi kamar yadda ake kungiyar kansuloli, kungiyar ciyamomi, kwamishinoni, gwamna, majalisa, ku zo ku tabbatar da wannan mutum ba aiki a tsige shi a cire shi. Banda rashin kunya a baka aiki baka sa hoton Barau, baka sa hoton Tinubu, baka sa hoton logon ABC, baka sa hoton da ta Abdullahi Umar Ganduje, baka sa hoton duk ayyukan Tinubu, kuma a baka haihuwar mu kai ko ubanka waye. Ai duk mutumin da ba aiki kar a sake a bacin takardarsa har ka zo kana wani barazana saboda ka zo kallon sanata Barau Jibrin ko ganin sanata baka samu ganin sa ba, sai kawai ka ce ka ajiye aiki. Rainin hankali da rainin kunya mata kai. Ganin sanata kansila ne, ganin sanata ganin gona ne, ko kuma ganin wani abu. Dole in baka aiki a waɗi da kai. Kuma wannan tsarin rushe shugabanci da aka yi na SA da SLA yayi daidai. Idan baka aiki baka da amfani, ko koyarwa aka ɗauke kan baka koyarwa baka da amfani. Wannan tsarin da aka ɗauko shine za aiki. Idan mutum baya aiki to baka da takardar ɗaukar aiki. Dama ba a ɗauke ka dan ka zira wa gwamnati ido ba, ta baka aiki ta ce da kai ta sha da kai kana zaune gari banza, to baka isa ba. Wannan jagorancin na karkashin jagorancin sanata Barau haka muke so. Duk wanda baya aiki sauka lafiya. Dama can zaune gari banza kake baka aikin komai, ka baka aikin yi, kuma ka zo ka ringa kallon mu muna kallon ka. Ba rashin kunya kuka fi mu ba, ba rashin sanata kara ce da shi. In irin mu ne ma baka isa ba, kowa ya kai wallahi sai dai ka tafi. Waye kai?